rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci, rigar yanci. Sunan da aka ba kuɗi har bai san abin da yake yi da su ba, yana son takamashi duk raɗa. Nawa ake ba su Amina Masara, nawa ake ba su Shema, duk ba sun yi aiki ba. Mu ɗauki Umaru Musa da Shema, har yanzu gani ake yi sun taka gagarumar rawa ta gani ta ayaba a lokacin da suke mulki. Dukkansu in ka haɗa kuɗaɗen da ake ba su a wata bai kai rabin abin da ake ba shi da kwaraɗan ba. An je an janye tallafin mai, an ɗora ma mutane masifa suna girgire alaji a kai. Kana ganin mutane suna tahiya kamar talabijin ta raina wuta, ka ga mutum da idanu fuska ta koma mai kamar yanzu ya gama kuka alaji. Su kuma shar sun ɗauko yara ƙanana farare alaji a ɗauke wani appointment banza da wahi alaji an wasu wa'anda wasu sabuwa darajar kansu bala tana darajar mutane ba. Rigar yanci. Mutane ai ba mahaukata ba ne ba. Ayyukan ma da ake yi ma kamar irin na titi substandard alaji, in ba shi mai badawa ba yake karɓa kuɗin alaji za a kai ka an shi ma wannan aikin. Ai ba ka an sashi kwalta kamar an sha da hannu alaji. Nan akwai wani ofis ina Malam Umaru Musa Yar'adua alaji kanshi da gafara, shi ya bani allocation na gina bene wurin. Gwata ce wata taho a wurin, amma in ka ga yadda suka wani waske da ita alaji, ginin bulo ka zo ka iske ni am an injiniya alaji, ana yin kwalta ba a sanya ko standards ba a sanyawa, balantana kai magana a sa ma wani 3/4 ko wani abu rota cikinta, ba a enforcing ɗin ta yadda ya dace. Wadda ake rushewa ake rugujewa alaji, da rantse ma da Allah da ya halicce ni ta fi ta kyau sau 1000. Rigar yanci. Wasu jama'a suke kira a gare su ansa kiran, wasu ra'ayinsu ne su nemi mulki, wasu kuma ƙarya suke yi ma ba wanda ya kawo su. Haka nan dai tunda yadda ƙasar ta koma babu wata hanya, ina ga wadda za a iya samun kuɗin cikin sauƙi kamar kuɗin banza in ba muƙamin siyasa aka riƙe ba. Rigar yanci.